Mace ta same ni a ofis ta ce malam zuwa ne. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar yadda kuka sani wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora mun gungu. Mace ta same ni a ofis ta ce malam zuwa ne za mu rabu da mijina. Na ce an munan ba ma raba aure haɗawa muke yi kuma ana rigima gyara muke ta ce to wannan ba zai gyaru ba. Na ce saboda me ta ce kawai ba zai gyaru ba malam. Kawai abin da na zo ka zama shaida idan mutumin nan bai rabu da ni ba. ‘Ya'yansu ko tara ne ina jin ko 8 ko 9 kuma har samari sun zama samari ‘yan mata. Na ce to a yanzu kun riga kun zauna yanzu ke in kika rabu da mijinki da me yasa to kika zauna? Ta ce babanta. Babanta tana ƙaunar babanta saboda yana ƙaunarta sosai. Kuma babanta ya bada ita don haka ta yi haƙuri ta zauna saboda mutunta babanta. Amma tun farko ita ba ta so. To yanzu Allah yau mahaifin rasuwa yau kwanansa 50 da rasuwa shi take ga ta samu yanci. Ta ce na yi baƙin cikin rasuwar babana kuma na yi murnar rasuwarsa. Saboda zan fita daga wannan kangi. Ta ce baƙin cikin da na shine na rabu da wanda ya fi so na a duniya shine mahaifina. Sannan na biyu na kuma yi murnar cewa yanzu na samu yancin da zan rabu da mijin nan. Na ce to yanzu kun zauna shekaru yanzu kun kusa 50. Kin ce kina 13 aka ba da ke yanzu gashi kun yi 27 nan hada nawa. Kin gani shekarun da yawa. Saboda haka kin yi 40 da wani abu. Ya kamata ke haƙuri ta ce ai ta samu. Na ce to in baki samu jifa ta ce ba ruwanta ita ba ita kawai ta samu yanci wannan abin da ta rike a zuciyarta har tsawon wannan shekarun take son ta cire. Na ce baya baki ci ta ce ai malam ba abin da zan soke shi da shi kawai sai bana son sa. Inna lillahi wa inna Na sa aka kira bawan Allah nan na tambaye shi to kai ka ji abin da wannan mata ta faɗa. Ya ce ai malam duk wannan shekarun da muka yi na sani. Kai ba abin da bata yi min ba dan in sake ta nake. Ta zage ni ta zagi babata ta zagi babana. Duk abin da ka san mace za ta yi maka ta ɓata maka rai. Wannan bayan Allah ta mun. Amma na ki in sake ta. Ya ce ka san dalili malam? Ya ce babanta ne ya min abin da ba zan manta da shi ba. Ce ya min abin da ba zan manta da shi ba. Saboda yadda ya bani yarinyar ba ita na nema ba. Yan makocinsa ce. Sai na tura dangina da yan uwana su je su nema min aure. Da suka je shi wannan sai ce wai ba a sanan masa za a zo ba. Da haka sai ya ki fitowa ya ma kalle su ma sun zo daga nesa a ba su masauki a ba su ruwa ba a ba su ba. Sai shi wannan makocin ya fito sai ya ga baki ya ce me ya faru suka ce mun zo neman aure ne gida wanda kuma bai ma fito ba kuma ba. Sai ce ka amma dai ku shigo nan to sai suka shiga gidansa ya kawo musu abinci ya kawo musu suka yi godiya suka ce to kaji abin da ya kawo mu dama akwai ɗanmu da ya ga yarsa yana so muka zo mu magana to kuma ga abin da ya mana wulakanci mu ji daɗi ba yace amma dai ba komai dai yace ni ina da ƴaƴan ɗanku yana so kawai ni na bashi ta bai ganta ba yace ta dai yana so shikenan ai ta ba ta gan shi ba suka ce to mu mun karba yace shi ma ya bayar la ilaha illallah ko suna zuwa suka ce masa to fa magana ta canza inda ka tura mu kaji an mana wulakanci amma akwai inda aka karrama mu har an ba mu yarinya kuma mun karba yace to ni kuma tunda kuka karba ni ma na karba ita marinya tace tunda babanta ya bayar ta yadda tace ta yadda da duk hukuncin da babanta ya yi shi ma ce ya yadda da duk hukuncin da iyayensa da haka ba wanda ya ga wani balle ai maganan ku ana so ko shikenan aka zo aka daura aure sannan suka zauna to ita a wannan abin dama ba so take ba kawai baban ta ga darajarsa da kimarsa ta zauna nace to yanzu kin ga biki saba baban ki yana da rai ba amma za ki saba masa bayan ya mutu ai kamata ki ci gaba da biyayya na har ƙarshen rayuwarki Allah ya baki lada duk wani abu da zaki sha na wahala kin sha duk wani abu da zaki sha na daɗi kin sha ba wani miji da zai aure ki yanzu ku ƙara yin waɗannan shekarun tace ita sam wallahi to shi ma diye min bayani yace ta zage ni ta to kaji dalilin da yasa na ki sakinta a duk tsawon lokacin nan nima hakuri ne ta yi yace kuma duk ƴaƴan nan da kaga mun samu fa in za mu mu'amala aure fa da kokawa ake yi duk ƴaƴan nan da kaga an samu duk a waɗannan shekarun da aka yi 27 duk ƴaƴan da aka haifa da kokawa ake mu'amala aure hakuri ya ta yi
ta ce to wai kai baka da zuciya, kai ba namiji bane, na zage ka na ta ce in fa ka fita addu'a nake ma Allah ya sa ka dawo da rai. Kai ni ban to ganin kiyaye irin wannan ba. Daga nan na ƙara fahimtar wannan hadisin cewa ka ai auren da ba so. Gaskiya ne. A kuma yi wa mace lalle bayani ta tabbatar tana so ta gamsu. Ta gamsu. Shi ma ya tabbata ya gamsu saboda so baya gyaruwa. Shekara 27 da zai gyaru. Da zai gyaru. Komai zai iya, in ko tana son ka duk wahalar da za ta sha za ta jure. In ko ba ta son ka duk alherin da za ka mata ba za ta ji daɗin sa. Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.